Jerin jaruman masana'antar Kannywood mutum 5 zuwa 6 da suka haɗu da masu kama da su ba dangin iya ba na baba. Kamar yadda muka sani, kama tamkar hatimi ce da take nuna wane ɗan gidan su wane ne, ko kuma wane yana da alaƙa da 'yan gidan su wane. Amma kuma wani ikon Allah za ka ga wani lokacin an samu wani na kama da wani ba dangin iya ba na baba. Ma'ana babu alaƙa ta kusa ko ta nesa. Haka dai, da yawa daga cikin jaruman masana'antar Kannywood musamman mawaƙa sun haɗu da masu kama da su. Wani in ka gani za ka yi tunanin 'yan biyu ne, wani kuma za ka yi tunanin wa da ƙani ne, wani kuma za ka ce ko yaya dai akwai wata alaƙa. Amma a zahirin gaskiya babu wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa. Ku bi mu a cikin wannan shirin domin ganin su ɗaya bayan ɗaya. Mun zaƙulo kimanin mutum 5 zuwa 6 da suka samu masu kama da su sak. Don haka kafin wannan bidiyon ya ɗora, idan yau ka fara cin karo da wannan shafi namu mai suna Arewa Fact, kada ka manta ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa mutum na farko da za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da suka haɗu da masu kama da su sak, akwai mawaƙi Hamisu Breaker, sananne a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Hamisu Breaker ya haɗu da wani matashi mai suna Nazifi. Nazifi yana matuƙar kama da Hamisu Breaker ƙwarai da gaske. Kamar da yadda muka faɗa a baya, kama ta kasance tamkar wani hatimi ne da yake nuna wane ƙanin wane ne, ko kuma wane ɗan gidansu wane ne, ko kuma dai wane yana da alaƙa da wane. Amma kuma Nazifi ba shi da wata alaƙa da Hamisu Breaker ta kusa ko ta nesa. Amma wasu ba sa iya gane waye Hamisu Breaker waye Nazifi muddin sun fito a cikin bidiyo ɗaya. Don haka ga wayanda ba san Nazifi ba, za mu saka hotonsa a kusa da mawaƙi Hamisu Breaker. Muna so ku gaya mana wanne bambanci yake da shi da Hamisu Breaker. Mawaƙi na biyu shine Auta MG Boy, fitaccen mawaƙi a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda tauraruwarsu take haskawa a yanzu. Yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka haɗu da masu kama da su sak. Akwai wani matashi mai suna Ɗan Hajiya a shafin TikTok. Ɗan Hajiya yana matuƙar kama da Auta MG Boy, domin kuwa da yawa daga cikin masoyan Auta ba sa iya gane wane ne Auta MG Boy, sannan kuma wane ne wannan Ɗan Hajiya. Ga wayanda ba san hoton Ɗan Hajiya ba, za mu ajiye hotonsa a kusa da hoton Auta MG Boy. Muna so ku bambance mana me ya bambanta shi da Auta MG Boy. Sannan kuma wayanda suka san Ɗan Hajiya, muna so ku gaya mana ta ya kuke iya bambance bidiyon Ɗan Hajiya da kuma bidiyon mawaƙi Auta MG Boy. Mawaƙi na gaba kuwa shine Ado Isa Gwanja, sanannen mawaƙi a masana'antar Kannywood. Ado Isa Gwanja yana ɗaya daga cikin mutanen da suka haɗu da masu kama da su sak. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka saba, za mu saka hoton wannan matashi mai kama da Ado Gwanja, sannan kuma mu saka hoton Ado Gwanja. Muna so ku bambance mana, ko kuma muna so ku gaya mana me ya bambanta wannan matashi da Ado Gwanja. Mawaƙi na gaba shine Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara an ga masu kama da shi kimanin mutum 2 zuwa 3. Akwai wani matashi mai suna Abbani Rarara da yawan ku kun san shi. Za mu saka hoton Abbani Rarara, sannan kuma za mu saka hoton Dauda Kahutu Rarara. Duk da yawa suna ganin cewa Abbani ɗa ne a wajen Rarara, amma kuma babu wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa. Don haka muna so mu haɗe da ku a comment section. Muna so ku gaya mana shin dukkanin wayannan mawaƙan da muka kawo suna kama da juna ko kuma ba sa kama. Mawaƙi na gaba shine Nura M Inuwa, mawaƙi a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda yana ɗaya daga cikin mawaƙan da har yanzu tauraruwarsu take haskawa. Shi ma akwai wani mai kama da shi, kuma yana yawan hawa waƙoƙin Nura M Inuwa ɗin. Za mu saka hotonsa, sannan kuma za mu saka hoton Nura M Inuwa. Duka muna so ku faɗa mana a comment section suna kama ko kuma ba sa yi. Sannan kuma kada a manta a danna subscribe, a danna ƙararrawa.